Me haka? Give me the To masu ya ku je ku subscribe din YouTube channel na Bushkiddo. Kuma ku nuna ƙararrawa na bar abinci. A ƙarya ne. Sai an rawa ne. A to, sabo da yi. Na manta na kawo maka abinci ne? Ba na jin yunwa. Ba ka jin yunwa? Game nake buga fara jin yunwa. Ki gane? Dan kama abincin na fara jin yunwa. Zance kenan. Zance me? A'a, tun kafin na tashi a nan zan je kicin na tambaye ka in kawo maka abinci ka ce ba ka bukata yanzu ne za ka ci wani in je in ɗauko maka abinci ka je ka ɗauka. Yanzu nan da nan ba ke kamun ba? A zancen kake so ka tashi ka je ka ɗauka. Ko wanda abinci. Ba matsala. A baki za a baka ɗan gata. Ɗan gata na. Ɗan gatan nawa. Ya ne kin ci? Ka ɗauka ka ci banza ko? Idan ka fito kar ka dawo falo ka zauna a bakin toilet idan ka ɗora kenan ka dinga yin zawon nan kenan. Yawwa. Yawwa. Au, wai fitowa kai? Na gama.
Wannan abincin anya noman abinci ne?